Sirrin mallakan miji. Assalamu alaikum yan uwana maza da mata, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau dai, a yau na kawo magani ne na sirrin mallakan miji, wanda wannan magani ne ingantattu, babu wani haramci a cikinsu. Ke da kanki kin san me kika siyo, kin san me kika daka, kin san me kika kwaɓa zaki amfani da shi. To wannan haɗi dai na sirrin mallakan miji haɗi ne na ƙarin ni'ima 'yan uwata. Yadda ake yin wannan haɗin na garin roman don ƙarin ni'ima wa mace. Wannan haɗin a yau na mata ne, yadda zaki nema kayan haɗin nan domin ganin cewa kin yi wannan haɗin shine. Amma fa kafin nan, idan wannan shine zuwanku na farko, kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe. In kun danna mana da can ba haka yanzu abin da muke buƙata shine ku danna mana alamar nan ta like akan bidiyo ɗinmu, mun gode. To ababen da za a nema domin ganin cewa an yi wannan haɗin shine za a samu abu na farko, za a samu garin roman. Bayan an samu garin roman, za a samu garin habbatul rashid. Idan aka samu garin habbatul rashid, za a samu garin zabib, sannan za a samu garin citta, za a samu zuma. Zan ƙara maimaitawa, za a samu garin roman, za a samu garin habbatul rashid, za a samu garin zabib, za a samu garin citta, za a samu zuma. To yanda ake yin wannan haɗin shine, bayan kin samu duka waɗannan ababen 'yan uwata, idan kika samu duka waɗannan ababen kayan haɗin shine yadda ake yin wannan haɗin domin ganin cewa kin sami ingantacciyar ni'ima a jikinki. Za ki haɗe su ne guri ɗaya. Bayan kin haɗe su waje ɗaya kin gauraya, za ki zuba a cikin zuma. Da ai komai mun ce gari ne haka za a sassamu. To bayan kin same su, za ki zuba a cikin zuma, sai ki juya ki juya. Bayan ta juyu ta haɗe sosai, kada ki bari garin na ya dunkule, a'a ki bar shi ya babbaje haka, ya kwaɓi sosai domin ya tsuma a cikin wannan zuma. Idan ya tsumu sosai, to za ki dinga sha kamar cokali 2 safe da yamma. To in dai matsala ne na ƙarancin ni'ima, to insha Allah in dai kika yi wannan haɗin kina sha, tunda haɗi ne da zai kasance yana da ɗan yawa, to za ki dinga sha. Haɗin nan zai saukar miki da ni'ima 'yar uwata sosai a jikinki. To alhamdulillah, a yau dai a iyalan muka kawo ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine zuwan ku na farko ga sababbin zuwa, ku danna mana subscribe, ta haka ne da zarar mun yi bidiyo mun ɗora za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode, sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon shirin namu na gaba.